Make me a record. So gaskiyar sirrin raina ina faɗa miki mai sona ki aminta da kama farkaina nake so na yi tarayya. Kai taho matso gare ni zuwa miniyata ya bani so da ke mu zamjini da hanta uwa za ya kai ni ko a ce ya fi ni gata in ki koyina yake shi zan farauta yake soniya na soki shi ne soyayya ki aminta da ni ki bani sarautar zuciya so alkairi in an ɗora turbar gaskiya ni shi narko ban dama karki turjiya ya annorin zuciya. Ashe dukkan mafarkai na za su zamo gaske buɗe ƙwayar idanunki zan tura ɗan aike zan tukan bakin ki shi ya saka ko'ina a gida ko daji zan tuna ki muradin raina. Rabin jikina ki taso gare ki bani soyayya farjin tani kalaman ki so suke rikirkita ni ke da ke bani sankari dare da safiya kina a zuciyata farin cikina in gano ganata ya ki zo nan to sarauniya mai juya komai na. Taho matso gare ni zuwa miniyata ya bani so da ke mu zamjini da hanta uwa za ya kai ni ko a ce ya fi ni gata mai in ki koyina yake shi zan farauta yake soniya na soki shi ne soyayya ki aminta da ni ki bani sarautar zuciya so alkairi in an ɗora turbar